Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. A yau kuma bidiyon namu shine zan muku bayani ne yanda mutum yake cire layi ne daga coulter biting. Idan ka san layin kana cikin coulter biting kana buƙatar cirewa saboda ana kiran ka ba a samun ka. Na farko abin da zaka fara da shi shine zaka danna wannan gidan calling din nan, sannan ka je ka danna hash 002 hash, sai ka danna calling zuwa number da kake bukata. Kun gani coulter biting ya cire. Duk mai bukatan haka da shi zai. Kuma wannan ba wai sai MTN ko Glo ko Zen ba, a'a ko wani layi ne kake da shi ya shiga coulter biting kana son kai cancel, to wayannan nambobi su ne zaka amfani da su. hash 200 sai ka sa 2 sai ka sa hash. Wannan shine ainihin number da zaka kira, sai ka cire coulter biting saboda me kada a kira ka ba a same ka ba. Wassalam. Kada ku manta da ku danna muna subscribe a wannan YouTube ɗinmu mai suna Takamata Annabi ne. Ku danna muna like, ku danna following idan abun ya burge ku. Masha Allah.